Assalamu alaikum mutane na faɗin duk duniya gabaki ɗaya. Ni ne Sani Yusuf Sani wanda kuka sani da Friskali Nebo. Yau gashi mun kawo muku a cikin labarin nan, a cikin shirin nan wanda zai yake kasancewa yau da kullum. Wanda soyayya tana ɗorewa a ƙarshen rayuwa, wa'ansu sun ce ba ta ɗorewa. Yau ga sabon jarumin mu za mu ji daga bakinsa zai faɗa mana sunan shi da komai nashi. Assalamu alaikum. Ni dai sunana Muhammad Salisu Suleiman wanda aka fi sani da Muhammad MBJ. Haka ne, MBJ a hanya. Alhamdulillah. An sha hanya. Wasu yan tambayoyi ne da ni da dama nake son ɗan taɓa masu akan soyayya tana ɗorewa ƙarshen rayuwa ko ba ta ɗorewa. Yawwa, to yanzu kai ya kake ganin lamarin soyayya yadda ke kasancewa? Kana bayan soyayya tana ɗorewa ƙarshen rayuwa ne ko baka bayan ta? To ni dai farko abin da zan iya ce ma shine ka san akwai soyayya akwai kuma ƙauna. Haka ne. To ita soyayya a wannan zamanin gaskiya ba ta fiye ɗaurewa ba. Haka ne. Duba da kawai wani yana so ne irin ya zo gurin yarinya da zimmar soyayya amma kuma akwai wani burinsa na daban wanda da ya cimma zai ci gaba da tafiya. Amma ƙauna ita ce wadda na sani tana ɗaurewa tun daga farkon rayuwa har zuwa ƙarshe. Haka ne. To ni yanzu dai a yadda na ɗan fara fahimtar ka, kana bayan soyayya ba ta ɗorewa dai har ƙarshen rayuwa. Ba ta ɗorewa soyayya. Ni zan iya ce ma ƙarya ce gaskiya. Soyayyar? Gaskiya ne. To me za ka ce wa waɗanda suke cewa tana ɗorewa har ƙarshen rayuwa? Wanda suke cewa tana ɗorewa har ƙarshen rayuwa kawai ma yau da zan ce musu. Gaskiya ne. To manyan mutane suna magana akan cewa wai idan an fara soyayyar daga an yi aure ko wannan dalilin 'ya'ya ko dalilin iyaye ko dalilin wannan ake zama da juna kawai wai haƙuri ake juna. Ya kake kallon wannan abu? Gaskiya mafi akasari a dai zamanin nan na yanzu hakan ne yake faruwa. Amma a zamani na da iyaye da kakanni shine wanda su kuma ka san ƙauna suke ba soyayya suke ba, su ƙauna ce suke. Amma in dai soyayya ne a wannan zamanin kawai wani majority an fahimta ne don wani dalili gaskiya. A nawa fahimta. Yawwa. To yanzu na gaba maganar da zan je na gaban gaba ya kake gani? Na san dai MBJ ba za ka rasa budurwa ba. To kai ma soyayya da kake. Mata ma nake da. Yawwa. 'Yan mata kenan. Mata ma nake da. To ya kake kallon abun game da 'yan matanka? Kai soyayya da kake yi za ta ɗore a ƙarshen rayuwa ko kuwa kai ma na ɗan wani lokaci kake yi? Gaskiya in na ce ma za ta ɗore na yi ƙarya saboda ni har yanzu ban samu wadda kuke su ƙaunata ba. Ni kuma na gaya ma ƙauna ce nake so ba soyayya ba. Tabbas. Ka ce kai ƙauna kake so. Ƙauna nake so ba soyayya. To a ɗan da ka ce mu za mu Assalamu alaikum, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci za mu ɗora da ci gaba da shirin nan. MBJ ina jin ka ta bakin ka kamar yadda kake ɗora mana akan soyayya ba ta ɗorewa. Ai ka tambaye ni kace yanzu ina da budurwa ko ya nace ma ina da 'yan mata ma. Sai kake cewa ya soyayya ta take kasancewa ko za ta kasance. Nace ma ni har yanzu ban samu mai ƙaunata ba. Saboda ƙauna nake so ne ba soyayya ba. Tabbas. To yanzu abin da nake in dai na fahimce ka kai dai kana bayan ba ta ɗorewa a ƙarshen rayuwa. Ba ta ɗorewa gaskiya. To ni na gaya ma ni so na zan ma iya kiran da kawai ƙarya ce. Ƙarya ce? Haka na fitin. Gaskiya ne. To MBJ kamar me za ka ɗan yi tsokaci akan wannan abun da muke ɗan tattaunawa akan shi? Tsokaci in ka ce tsokaci kana nufin me kenan? Kamar me za ka ce a kan tattaunawa nan na soyayya ba ta ɗorewa a ƙarshen rayuwa da muke gabatarwa kuma da tana ɗorewa a ƙarshen rayuwa? Abin da zan ce kawai abu ne mai kyau kuke saboda za ku wayarwa da al'umma kai duba da wasu sun ɗauka cewar ita soyayya tana ɗaurewa amma idan sun ji ra'ayyukan wasu ba ni kaɗai ba tunda ni ba lallai a gamsu da nawa ba amma maybe in an ji ra'ayyukan wasu wanda suka fi nawa muhimmanci da yi kaga za su iya ɗauka sai su gyara idan ma akwai wanda yake irin soyayya ko kuma makamancin haka sai ya tabbatar da cewar soyayya nan fa ba ɗaurewa take ba in zai canza layi sai ya canza. To in dai na fuskance ka yanzu kai har yanzu
muna tafiya dai akan cewa soyayya dai ba ta ɗorewa a ƙarshen rayuwa. Kuna ji daga bakin Muhammad MBJ wanda kuka sani da Muhammad Suleiman. To yanzu dai ni ina so in ɗan yi bayani ƙalilan ni ma Muhammad MBJ. Amma majoratin yadda na karkata, yadda na fuskanci abin, mutane suna yawan cewa wai son yana ɗorewa har ƙarshen rayuwa dimin da'iman. Suna mutuwa da ra'ayi ne kowa da nashi, kuma majority za ka yi amfani da shi. Kamar yadda mata nake fuskantar su, yadda suke cewa yanzu suna haƙuri ne game da wa'anda samarin da suke so ba sa samun su, sai wanda ya zo yake da 'yan kuɗaɗe sai su so shi, su karɓe shi, su ɗan nuna suna son shi, bayan an yi aure kwana biyu kawai sai soyayyar ta zama gata nan. Ai duk wani laifi ma daga gun matan yake bullowa. Saboda kamar yadda kai bayani kake cewa suna son mutum don kuɗi. Ka kuma duk wanda zaka so don kuɗi, idan kuɗin suka ƙare kuma me zaka yi da shi? Haka. Kaga ba shi da amfani a gurin ka. Tabbas. Kuma abin da nake so ma mata da yawa su gane, duk saurayin da zai zo gurin ki ya zama na ko da yaushe shi burinsa ya baki kuɗi, ke kuma kina karɓa. To maybe akwai wani buƙatarsa da ya kawo shi. Da buƙatar nan tashi ta biya zai ci gaba da tafiya ne, ko kuma lokacin ko ma da irin tsakani da Allah yake miki, duk lokacin da ya tabbatar cewa shi ba shi da wannan kuɗin da zai iya baki, zai iya ɗauke miki kafa. Hakan. Ta kuma wannan ba shi da amfani. Tabbas. Na fuskance ka dai wa'ansu matayen suna fakewa da son kuɗi, kuma daga gaba sai ya kasance su zo suna nadama da na sani. Da yawan su ma haka ce. To assalamu alaikum, duka dai anan muka kawo ƙarshen shirin nan namu da tattaunawa da Muhammad Suleiman MBJ wanda kuka sani da Muhammad MBJ. To masha Allah. To me zaka ce musu na ƙarshe wanda za mu rufe shirin da? Kawai abu na ƙarshe ina mai shawartar 'yan uwana samari da kuma 'yan mata, idan za a yi so a yi don Allah. Su dai ita dai dukiya a duniya ake samu, kuma a nan za a bari. Hakan. Shi ne kawai. Mun gode sosai. Yawa. To a nan duka muka rufe shi ƙarshen shirin namu. Ku yi lakin, ku yi comment, ku yi subscribing, ku kaɗa ƙararrawa, ku yi comment ko da zagi ne.